za ku saurari wannan sabuwar waƙar mai suna Aminiyata daga bakin mawakinku Tajaddin Ɗangalo Karaye na Mudina Saba'a. Sannan kuma wanda ya tashi da wannan aikin gabaki daya shine Yasin Annu na jihar Algadari. Halinci yayi min Aminiyata, halinci yayi min masoyiyata. Ashe so kamar batalwa ne ba mutum ba, mutane da yawa suke ta yin ko ba hakan ba, amma kaɗan ne suke ganin in ka yi duba, ni ma fana yi domin hakan ne na ni duba, na samu mai kyau halitta ya min ba zan rasa ba. Sarauniyata a zuciyata har kin yi zamba, kowa taɓata Aminiyata sai mun yi gaba. Wai wagawa ce ta kama raina ba zan faɗi ba, tauraruwa ce tana da haske in ka yi ba kai makasanta. Tauraruwa ta guda ɗaya ce kowa ya santa. Kaunar ki ta sani na yi ɗan wuya, akan ki na yi shiri na tashi in zam kamar fagen wuya. Hakin ki zan tare ko wata baki ce ya yi hakikiya, maza ko an kare akan ta ne za mu sha hatsariya. To ƙara kaware kafin na doso na saka gajiya, tudu da gangare akan ta ne za na da zuciya, tudu da gangare akan ta zantar watsar da dukiya, tudu da gangare akan ta zantar watsar da dukiya. Sannan zilarta ne masoyiya zana yaƙi duniya.